ga ingantaccen hadisi manzon Allah ya ce wanda da daddare ya karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi ya karanta sau 3 Allah zai gafarta masa zunubinsa na wunin ranar duka gaba daya, kuma a wannan daren in ya mutu a wannan baccin to ya mutu shahidi. To akwai wasu kofofin shahada din da aka bude, amma manzon Allah ya hada waɗannan guda 5 ya dunkula su ya faɗe su. To da yawan malamai sun ce shahidai su ba su da tambayan kabari, sabila da Allah ubangiji ya riga ya ba su certificate ɗinsu kuma ya ba su wato garanti akan da su je su tarar da aljanna, saboda haka babu tambaya a kansu. wallahu ta'ala a'lam. malam yace fal qawlu sabit fil hayati dunya hiya kalimatu tauhid wa fil akhirah ay al qabr hina yas'aluhu al malakani al mu'minina an rabbihim wa dinihim wa nabiyihim fayujibuna bis sawab. malam yace amma wanda Allah zai tabbatar